Jama'a assalamu alaikum. A madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI, muna amfani da wannan dama domin mu yi kira ga al'umma na irin abubuwa da suke faruwa a wannan jiha na sha'anin tsaro. Rundunar 'yan sandan jihar Kano a ƙoƙarinta na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha mai albarka, muna kira ga al'umma da a lura sosai sannan a kiyaye waɗannan abubuwa kamar haka. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari na mutane ko ababen hawa wanda akwai zargi, a yi ƙoƙari a sanar a ofishin 'yan sanda mafi kusa ko kuma a kira mu a lambobin waya da muke bayarwa na neman taimakon gaggawa. Haka zalika, duk inda aka ga wata mota a ajiye, akwati, leda, jaka ko kaya wanda akwai zargi, a yi ƙoƙari a yi nesa da wurin, sannan kuma a sanar da ofishin 'yan sanda da ke kusa ko kuma a kira mu ta lambobin wayar gaggawa da muke bayarwa a kowane lokaci. Duk wanda ya rasa wani kaya nasa ko wani abu daga cikin kayan, misali mota ko kuma wata lamba ta mota, to ita ma a yi ƙoƙari a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa domin ɗaukar matakin da ya kamata. Haka zalika, duk wanda wayarsa ta ɓata ko kuma aka sace, kada a yi ƙasa a gwiwa a gaggauta kaiwa rahoto ofishin 'yan sanda da ke kusa. Muna amfani da wannan dama mu ja hankalin iyaye akan cewa su sa ido sosai akan 'ya'yansu. Su ja wa yara kunne kar wani ya ɗauki wani saƙo na kaya ya ba su ya ce su kai gida ko kuma su kai wasu wuraren. Muna amfani da wannan dama mu ƙara jaddada godiya ga al'ummar jihar Kano na gudunmawa da addu'o'i da kuke mana a kowane lokaci. Da fatan za a ci gaba da addu'a na zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka da ma ƙasa baki ɗaya. Za a iya samun mu a lambobin waya kamar haka domin neman taimakon gaggawa. Akwai 0800 32 41 9754, sai 0812 382 1575, sai 0900 29292926. Mun gode, mun gode, mun gode. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI.